Al'amarin dai ya faru ne a yankin mutum biyu da ke karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da iyalan mai martaba sarkin mutum biyu. Daga bisani kuwa suka nemi wasu 'yan kudade masu yawan gaske wadda ba a basu ba, sai ko su kashe iyalan sarkin da suka hada da matan sarkin guda biyu da kuma 'ya'yan sarkin guda biyar, ɗaya kuwa ya tsira da ransa. Al'amarin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban SP Abdullahi Usman wadda ne masa tambaya kan cewar ko a ina ma aka samu gawawwaki bakwai da aka kashe. An samu gawakin su a can jejin Kwando wadda ke karkashin karamar hukumar Kafakola. Ita hukumar 'yan sanda jihar Taraba karkashin shugabanci ke Abdin Bala Shakwa FS daga hada kungiyar musamman wato sa ta haɗin gwiwa mu 'yan sandan hukumar jihar Taraba da harba da 'yan banga kamar yadda aka saba yi don a kai ɗauki. Shi kuwa Ahmadu Muhammad wadda ke zama kwamandan baka na karamar hukumar Jalingo a jihar Taraba, wadda ya ce shine dai ya bada umarni domin a je a ɗauko wannan yaro wanda ya nasarar kwatowa daga hannun 'yan bindiga da suka kashe 'yan uwansa. Ya samu daman biyo ramummuka da kogi, ya zo an ba su labari amma za su je su duba shi, so ya kai ga sun yi tattaki zuwa gurin, suka je suka duba shi suka ɗauko shi misali har wajen karfe zuwa 7:30 haka ka iso da shi cikin garin Kwando. Da garin Kwando suka ɗauke shi zuwa Sunkani. To yaro dai yana cikin wani hali sosai, muna shawara da su dai a kawo shi Jalingo asibiti a kai shi mutum biyu gun mahaifinsa, sai mahaifin ya kira yake ce lallai a kai shi mutum biyun zai fi, so aka ɗauke shi a cikin daren a gurguje aka kashe mutum biyu. Shi kuwa Isiyaku Umaru Tammai na ɗaya daga cikin 'yan bangan da suka yi nasarar tsintar yaron da ya samu ya tsira da ransa, wanda ya ce wannan yaron dai ya shaida musu cewar yana wannan rarrafe ne duk inda ya samu gulbi ya tsoma kai, kuma da inda ya samu 'ya'yan ɓaure ya ci, haka dai har ya iso inda yake. Da muka je muka duba sai muka tarar da wannan yaron yana tafiya da gwiwa, yana cin 'ya'yan ɓaure, in ya samu inda ruwa yake kuma yana sha, kuma yana galabaici, amma yana gane mutane, yana iya magana. Mun tambaye shi ina sauran 'yan uwansa, daga ina yake, yace su ne wanda aka yi garkuwa da su, 'ya'yan mai martaba sarkin mutum biyu. Da muka tambaye shi ya gaya mana ba, to ina sauran 'yan uwanka, yace an kashe su. Ta ina ne ce shi da zai iya gane wannan gurin. Muka to shi kuma sai muka ɗauko shi muka zo caji ofis na Kwando, muka kira 'yan sandan gurin muka ga musu report. A nasu bangaren al'umma mazauna yankin mutum biyu da ke karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, waɗanda suka halarci taron jana'izar na iyalan sarkin mutum biyu wanda 'yan bindiga suka kashe har bakwai. Aliyu da ke yankin mutum biyu wanda ya shaida mana yadda aka gudanar da taron jana'izar da kuma yadda 'yan sentiri ko kwance 'yan banga suka kawo gawawwakin mamatan. Ni na je ma da ni aka yi sallan gawan, an yabo mana gawawwakin 'yan sentiri sun je 'yan banga sun yabo gawawwakin sun dawo da shi cikin garin mutum biyu. Yar kudan ga local government ko mai martaba sai kofin baban yara. Mun sallaci gawan saboda babu hali a rarraba kowanne a cikin buhu ne sun soma rubewa da lafiya a cikin buhu aka sassaka. Kura pilot ne wafin body aka yi sallaci aka yi ne aka sallace su. Wannan al'amarin dai ya faru ne a yankin mutum biyu da ke karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da iyalan sarkin mutum biyu su 8, daga bisani kuwa suka kashe 7, ɗaya kuwa ya tsira, amma rai kwakwai mutu kwakwai cikin 'ya'yan.